Matakin ƙarin albashi na sojojin na zama cika alkawari da gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi domin kyautata rayuwarsu da ƙarfafa musu gwiwa a yaƙi da suke yi da 'yan ta'adda da ɓarayin daji a kusan dukkanin sassan ƙasar. Yawancin sojojin dai sun ji daɗin wannan ƙarin albashi, musamman waɗanda suke yankin arewa maso gabashin Najeriya da ke fafatawa a fagen daga da mayakan Boko Haram da ISWAP. To sai dai masana harkokin tsaro da masharhanta sun ce duk da cewa ƙarin albashin zai ƙara wa sojojin ƙwarin gwiwa, matsalar tsaro a Najeriya na buƙatar fiye da hakan. A ce wasu inganta bayanan sirri da samar da kayan aiki na zamani da ƙarfafa haɗin kai tsakanin jami'an tsaro su ne muhimman abubuwan da za su taimaka a yaƙi da ta'addanci. Masani kuma mai sharhi kan al'amuran tsaro Farfesa Lawal Jafar Tahir, shehin malami a jami'ar jihar Yobe da ke Damaturu, yana cikin masu irin wannan ra'ayi. Ƙarin albashin nan fa ba shi kaɗai ba ne zai iya magance matsalar tsaro. In ma ka ƙara wa soja albashi, soja ba shi da kayan yaƙi, soja ba shi da information ɗin a ina zai yi yaƙi da wa zai yi yaƙi, ina makiya suke, soja ba shi da duk abin da ya kamata a ce ya samu da zai taimake shi na kayan yaƙin zamani. To ko miliyan nawa kake biyan sa, wannan ba zai kai ga nasara ba. Ya kamata a ce suna da kayan yaƙi na zamani, suna da intelligence report, akwai commitment, sannan kuɗaɗen da ake warewa na wannan abin da ake yi din da gaske a dinga kashe su, ba a yi ta faɗan maƙudan kuɗaɗe ba, amma in ka duba sai ka ga cewa baka san ma me ake da waɗannan kuɗaɗen ba. Wasu daga cikin sojoji da suka yi ritaya sun bayyana tasu fahimtar kan wannan ƙarin albashi. Sunana Retire Warrant Officer Wunti. Ƙarin albashin zai taimaka. Sojoji suna iya ƙoƙarinsu, kuma sun ba da rayukansu da kamfan nasu domin ci gaban wannan ƙasa da zaman lafiyanta. To amma dole a tantance, a san kuma yadda za a yi a kyautata, a kula da kayan aikinsu da albashinsu da lafiyansu. To insha Allahu ina mai tabbatar maka cewa maganar tsaro zai zama abin tarihi. A nasu bangaren wasu mazauna jihohin Borno da Yobe sun bayyana fatan ƙarin albashin zai inganta aikin sojojin, amma kuma sun jaddada cewa abin da suka fi bukata shine samun cikakken tsaro domin ci gaba da harkokinsu cikin kwanciyar hankali. Malam Husaini Garba Sawaba da ke unguwar Hausari a birnin Maiduguri ya ce suna cike da fatan cewa matakin zai karfafa wa sojojin gwiwa su kawo sauki a matsalolin tsaro a ƙasar. Wannan ƙarin albashi da aka yi gaskiya muna matuƙar farin ciki, muna musu fatan za su yi aiki tukuru, tunda abin da ake tsammani gashi dai sun samu ƙarin albashi mai kyau. To muna fatan insha Allahu rabbana kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Shi kuma Alhaji Yakubu Shehu Damagum, wanda aka fi sani da Yakubu Dokto daga jihar Yobe, yana ganin dole sai an ƙara da wasu matakan kafin ƙarin albashin ya yi tasiri ga sojojin. Akwai buƙatar da a kula da cewa yaya zamantakewarsu take wajen gidaje, yaya lamarin rayuwarsu ta kiwon lafiya yake, yaya ingancin tafiyar da rayuwarsu yake a barak, yaya kuma yadda za a inganta komai nasu. Don dole ne mutumin da zai baka tsaro ya zamanto ya fi kowa samun kwanciyar hankali da nutsuwa kafin ya baka tsaro. Akalla dai sojoji 250,000 ne ake tsammanin za su amfana daga wannan sabon ƙarin albashin, wanda ake sa ran zai fara aiki daga ranar 1 ga watan Satumbar shekarar nan, kamar yadda sanarwa daga fadar shugaban ƙasar ta bayyana. Al-Amin Suleiman Muhammad daga Maiduguri a Najeriya.